tuka ma rashin mutunci a kasuwa kankanin aiki na ne. Na fi ka bari. Da yadda sama kike ci. Shi yasa ni ma na daga miki kafa amma sai ka san ma iya daraja. Ban san ka. Kuma ka san kasuwar da ake sayarwa mu je a ga mu kudin saya. to zan shure kimar da darajar da yake gaban nawa ni kuma zan aikata duk abin da zan aikata. Bari ya maka wani abu. Ni na rantse maka da Allah lokutan da ake raban mutunci har gida aka kawo na ce ba na so. Ka gani wallahi kar ka dauka wai dan ina son ka ina diga maka kafa uban da ya haife ka ba ban daga mai kafa balle kai. Ita ido yana da wallahi zan cire san da nake maka amma rashin mutunci a cikin kasuwa kuma na yi kwarsa. Shi kike magana ni kuma ba irinsa bane ba dan shi ya riga ya tsufa ni kuma har yanzu da sabon jini a cikin na ga mun jini kai kalle ni kana gani na ga guda da danyen jini wallahi to ni ne daidai ki ka gama na gama me kike ji ka gama me kike ji ba abin da nake ji sai niyyar maka rashin mutuncin da har ka mutu ba za ka manta barin tuna maka wani abu guda ɗaya da ka manta gaya mu wannan kundin sirrin da kake kokari akan sa kake ji kana kafafar yana tare da kai to baya gun tsohonka baya tare da kai ni shegiyar garin a tare da ni yake ka jira wani